Assalamu alaikum warahmatullah. Ministan harkokin wajen Egypt zai iso Niger yau 22 ga wannan watan da dare wajejen 23h40 wajejen da kahin kare 12 kuma gobe 23 na jiye zai yi ziyaran shi ta rabin wuni tunda da sahin zai fara aikace-aikacen shi sannan kare 4 ya bar Niger. To abubuwa ne da yawa wanda suke cimma 'yan Niger tuwa ƙwarya shine na rashin girmama ƙasa. Ministan na harkokin wajen Egypt zai iso yau da dare, sannan ministan namu na Afirka Tanjir Bakari Yau Sangare shine da kanshi zai ta hilin jirgi ya tarbe shi su kai su hotel. Babu wani aiki da za a yau da dare, tawaga za ta sabkata Egypt Niger a kai su hotel su yi bacci, aiki gobe ne za a fara shi. Ana menene kenan ake bukatar ministan da kanshi na harkokin waje namu ya je ya tarbi bako. Wannan mun zo mai magana wannan abun a gaban wannan bidiyo. Sannan a goben demijur ne zai yi, a ciki akwai za a yi wani taro na harkan kasuwanci wanda tawaga ta mu ta Niger za ta zo ta rika ma tawagan Egypt bayanin abubuwa da ke da akwai a cikin Niger wanda za a iya kamawa a yi hulɗa na kasuwanci da sauran abubuwa. Abu ne mai kyau, amma matsala anan wai an tattaro ministar 11. Ministar 11 za su zo a gaban ministar ɗaya, kowane a bashi minti 5 don ya faɗi abun da yake gani ko kuma abun da Niger take da. A cikin wayannan ministarkin 11 akwai ministar na sante, ministar na safari aviation, ministar na kayayyaki equipment, ministar na energy, ministar na min, ministar na urbanism, ministerori diyawa guda 11 da ƙarin mawai premier minister Ali Lamin Zain da shi kuma ƙarin Bakari Yau Sangare, kenan minister 13 za su zo su zamna a gaban minister ɗaya tak na Egypt. Ya zo da tawagan shi, muna yi mushi bayani. Wannan ya da kai ƙasa ne, wannan rashin sanin mutunci ne, wannan rashin sanin aiki ne. A minister kenan guda 11 duka babu wani masani ko kuma wani ma'aikaci daga cikin minister kenan wanda za a iya bashi minti 5 ya zo ya yi presentan opportunity d'investissement na minister kin da akwai. Babu, dole sai ministerorin mu nan guda 11. Ya ne ministerori kuke ji a ce minister ɗaya kadai ya zo amma an tattaro minister 11 kaman ba kuma san me kuke ba, kaman ba kuma san aikin ku ba. Wannan zub da mutuncin ƙasa ne. Ministerorin mu kenan ministerori ne kawai na ɗaukan hoto, ba ministerori bane na aiki. Tunda ni dai an tanke minister gaskiya ba za a ce ba in yarda wai don wani minister wanda ba ma department ke bane. Haka ne, minister suna da alaka da juna. A ce in za a yi mishi bayani a cikin minister kina babu wanda zan iya aika mishi, to wannan amma gaskiya rashin sanin aiki ne. Mu dawo bisa magana tarban shi wannan minister na Egypt. Da Tonton Bakari Yau Sangare ya zo Egypt, minister kinan bai tarbe shi ba daga aeroport. Sannan kuma da Tonton Bakari Yau Sangare ya bar Egypt, minister kinan bai raka shi ba, wani mataimaki kawai aka aika ne. To ya ne kai yanzu Tonton Bakari Yau Sangare kake ji na cewa da ka zo Egypt wannan mutumin bai yi consideran ka ba, an tanke minister na ƙasa kenan bai yi consideran ma ƙasan ka ba, kuma yana care lokacin da kuka zo. Bai zo ya tarbe ka a Egypt ba, kawai ya aiko ma'aikaci da wasu mota guda 2, amma yau za ku je ku tarbe shi kuma kawai ku kai shi hotel yayi bacci. Tunda ba aiki bane za a yau tarbe ne. Ya ne kuma har ake zancen wai a kai shi ya je ganin shugaban kasar mu General Chani. Nigeria sun yi jiya visit kin shi wannan minister, sun yi accord diyawa, sun yi rencontre diyawa da yan kasuwansu da yan kasuwan Egypt. Abu ne masha Allah, mun yaba musu. Amma su ma yau da sai muka gani sun kwafsa da suka kai wannan minister kin ya je ya yi mukabalan president Bola Ahmed Tinubu. A cikin program kin Niger akwai cewa shi ma wannan minister king gobe kahin ya bar Niger zai je ya mukabalan president General Chani. A nan menene kuma za a zo a ce an sa premier minister Ali Lamin Zain. Niger ce duka fa aka kawo ma wannan bawan Allah. To menene Egypt ta ma Niger da zamu ba ta wannan girman? Menene shi wannan minister king ya ma Niger da zamu ba shi wannan girman? A kawo mishi minister 11 a ba kowanne kawai minti 5. Wani irin kallo ne za su yi mana in ba kallon raini ba? Menene minister king yayi mana wai har a ce a premature ne za a yi wannan taron? A Afirka Tanjir babu inda za a iya wannan taron, ko kuma a Radisson Blu babu.
mu rika respectan institute mu etatic, mu rika respectan post mu na ƙasa. Premier Minister Ali Lamin Zen wannan abun normaliman ba aikin shi bane, ba ya shiga cikin wannan hayaniyan. Dr. Bakari ya sangare kun zo Egypt, ministan na sante ya zo Egypt, ministan namu na defense ya zo Egypt, Colonel Abdurrahman lokacin yana ministan na jeunesse ya zo Egypt. Akwai cikin ku akwai ma wanda ya ga Premier Minister na Egypt ballanta na shugaban ƙasa. Amma ku yanzu kun zo za ku ɗauke shi wai ya je ga shugaban ƙasar mu muna da jaluzi na cewa manyan ministrorin mu ba su kare mana ƙasar mu, kuma wallahi ku faɗi abin da za ku faɗi. Mu da kuke cewa muna hitawa muna buruya a rezo sosiyo, wallahi mun hi ku san ƙasar mu Niger, mun hi ku valorizan ƙasar mu Niger fiye da yanda ku kuke yi. Yau sai mu sha rantsuwa, mu sha alƙur'ani na cewa babu minister ke a Niger da ya yi mu masu haukan nan a bisa rezo sosiyo san ƙasa, ko kuma da ya yi mu masu haukan nan a bisa rezo sosiyo jaluzin mu ga ƙasar mu ta yi abun kirki, tunda ku ne kuke rike da post, amma kuma ban da zub da mutuncin ƙasa ba abin da kuke. Ministan na Afirka Transit zai zo zai haɗu da ministar 13 na Niger masu ɗaukan hotuna, tunda gaskiya daga yanzu ko ministrori ne na ɗaukan hotuna ba ministrori ne na aiki ba. Za a je a yi siyan referendum d'attente, ba wai siyan kwantara na aiki ba, referendum d'attente za a yi sinye. Sai da aka kawo ministar 13 daga ƙarshe ministarkin da ba abin da yi mana. 'Yan Egypt 'yan tayi daɗi ne, ba su kama ma ƙasashen Afirka sai sun ga ƙasashen sun warware. Lokacin muna abun kirki ko kuma lokacin muna wahala ba su taɓa tuntuɓar mu ba, sai yanzu da ke tayi daɗi IS ta kama tafiya sun aiko babban tawaga. Sannan wannan tahiyan da shi ministan Afirka ta Najeriya yayi ba lillahi billahi bane. A cikin tafiyan akwai suna da kandida wanda zai ɗauki UNESCO, to da shi aka hito wannan tawagan da ana yi mishi campaign. Duka kasashe guda 5 kinnan da ministan kinnan zai bi suna tambayan a ba su yarda na cewa kasashenmu za su zaɓi Egypt da a ba ta shugabancin UNESCO. Zub da mutunci ne malarai zaman muna ta ganin shi daga manyanmu, daga ministorinmu. Allah ya kawo mana canji a ƙasarmu Niger. Allah ya samu dace.